السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما سوارو بياني مغاني شويتاتي غبي شيني شيوان قودا أكوابا غارين هبتو سودا دامان زيتون مي واتو دامان زيتون أشافا أكين واتو أشافا أكسان حكال كاري نبان غارين هغو سنن أشا كيمانين كوبي دا نمدرد أكا دابا دزوما كما أكا wato kuma aka dan sa man habbatus sauda kadan a ciki kullum kafin a karya har kwana 7 da ikon Allah za a sami lafiya bara a sake mai to wannan bayani bayanin cuta ta gaba shine ciwon koda a kwaba garin habbatus sauda da man zaitun a shafa a karkashin wato haƙarƙari na ɓangaren hagu sannan sai a sha kimanin kofi ɗaya na madarar da aka dafa ta da zuma kuma aka dan zuba man habatu sauda kadan a ciki za a yi ta yin haka kullum kafin a ci abincin safe har kwana 2 wato har kwana 2 da ikon Allah za a wato har wato har sati 2 kenan wato har sati 2 ba kwana 7 ba afwan har sati 2 da ikon Allah za a sami lafiya wassalam ku huta lafiya sai mun hadu kuma a cikin bayanin cuta ta 7 da kuma maganin ta a shirin mu na gaba mun gode a huta lafiya.